To muna tare da mai girma shugaban hukumar bunƙasa noman zamani ko na sayar da taki na kamfanin Fasco na jihar Zamfara. Sardaunan sai ka abun nan Alhaji Abdullahi Ado yan kuzo talban yan kuzo. Ranka daɗe, a gurguje mun so mu ɗan zanta da kai ga shirye-shirye na mai daraja gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Bello Muhammad Mutawalla Barami. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ba Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kawo mu wannan yanayi, ya kawo mu wannan lokaci. Yanzu dai mai girma gwamna ya yi canji guda biyu kacal, amma sai ya zan canji ya zama canji na alkhairi, canjin da mutane ke so, canjin da mutane suka daɗe suna nema, sai gashi cikin sauƙi. Allah subhanahu wata'ala ya sa mai daraja gwamna ya zo ya yi wannan canji da aka samu, an samu ci gaba kwarai da gaske. Idan ka diba za ka ga shi dama sakatare Gaduso ne, kowa ya san irin alaƙa shi da mutane, irin yanayin da yake ta yadda aiki na irin yadda bai wulakanta mutane, kowa ya sani mutumin mutane ne. Ni har mamaki ma ke bani, domin duk inda za ka je ɗaurin aure sai kaga Alhaji Gaduso ne, duk inda za ka je gaisuwar rasuwa sai kaga Alhaji Gaduso ne, haka yanzu Tukur ɗan Hulani. To don haka wannan canji sai mu ce ya zama mana alheri, domin canjin an yi shi kuma an yi shi ne ta hanyoyi waɗanda mutane ke bukata, waɗanda